wasa dai ya kare kuma kungiyar kwallon kafa ta Faransa ta doke kungiyar kwallon kafa ta Morocco da ci 2-0. idan muka kalli wannan wasan gaskiya za ka yi wa kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa, musamman ma dan wasa Kylian Mbappe. Wani dan wasa Kylian Mbappe ya samu bugun da kai sai mai tsaron gida, kuma dan wasan ya zubar da wannan. Idan muka duba su kansu kungiyar kwallon kafa ta kasar Morocco sun yi kokari matuƙa sosai a wannan wasan, amma dama idan ba manta ba kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa dama gaskiya ba sa'an kungiyar kwallon kafa ta Morocco bane ba. Idan muka duba dan wasa Kylian Mbappe ya samu bugun da kai sai mai tsaron gida, amma bai samu damar sa bal din ba. Duk da hakan yayi abin dan wasa Lionel Messi shi ma yi. Idan ba manta ba dan wasa Lionel Messi a wasan da ya gabata da su da kungiyar kwallon kafa ta kasar Egypt, dan wasa Lionel Messi ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida, inda daga baya ya zira bal sannan kuma ya taimaka aka sa bal. Haka dan wasa Kylian Mbappe shi ma ya taimaka matuƙa sosai. Dan wasa Kylian Mbappe ya zira kwallonsa guda ɗaya, sannan kuma shi ma ya taimaka an zira kwallo guda ɗaya. Idan muka duba dan wasa Kylian Mbappe da dan wasa Lionel Messi kowanne yana da kwallonsa guda 8-8. A tarihin dan wasa Lionel Messi a yanzu haka yana da kwallaye guda 21, inda dan wasa Kylian Mbappe yake da kwallaye guda 20. Duk da dan wasa fa Kylian Mbappe ya riga Lionel Messi buga gasar cin kofin duniya, amma ka duba dan wasa Lionel Messi yanda kowa kokari. Za ka yi ba wa dan wasa a Kylian Mbappe dan wasa Lionel Messi matuƙa sosai. Yanzu dan wasa Lionel Messi yana da kwallonsa guda 8, sai dan wasa Kylian Mbappe shi ma yana da guda 8, sai dan wasa Erling Haaland shi yana da kwallonsa guda 7. Idan muka duba akwai Harry Kane na kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich yana da kwallonsa akalla guda 5, sannan Harry Kane yana da kwallonsa guda 6. Idan muka duba Harry Kane yana matukar kokari sosai, sai dan wasa Ousmane Dembele shi ma yana da kwallonsa guda 5. Idan muka duba waɗanda suka fi kowanne assist a kungiyar har a gasar kofin duniya da ake bugawa a yanzu haka, dan wasa Olise na Faransa shine dan wasa wanda fi kowanne dan wasa taimakawa domin a jefa bal, inda ya taimaka aka zura kwallaye akalla guda 5. Idan muka duba dan wasa Bruno Gomes na kungiyar kwallon kafa ta Brazil ya taimaka an jefa kwallaye guda 4. Sannan idan muka duba wato Ibrahim Diaz na kungiyar kwallon kafa ta Morocco shi ma ya taimaka an jefa guda 4. Idan muka duba akwai Roberto shi ma ya taimaka an jefa guda 3 na Mexico. Sannan akwai Florian Wirtz na kungiyar kwallon kafa ta kasar Jamus shi ma ya taimaka an jefa kwallaye guda 3. Idan muka duba yan wasannin ba karamin kokari suke yi matuka sosai. Idan muka duba shi kansa dan wasa Kylian Mbappe ya ba da taimako akalla guda 3, sannan akwai dan wasa Odigan shi ma ya ba da taimako akalla guda 3, sannan kuma akwai Andres shi ma ya taimaka an jefa kwallaye akalla guda 3. Akwai Alexander Isak shi ma ya taimaka an jefa kwallaye guda 3. Akwai Bukayo Saka na Ingila shi ma ya taimaka an jefa kwallaye akalla guda 3. Idan muka duba wannan 'yan wasannin za ka duba cewa lallai kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa gaskiya ta cancanci ta lashe gasar cin kofin duniya. Idan muka duba yanayin kokarin da suke yi, sannan idan muka duba kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain su kansu yau za su yi wasa. Idan muka duba kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain, kungiya ce wacce a yanzu haka har yanzu ba a sa mata balko da guda ɗaya ba. Duk da mutane ba sa magana akan wannan kungiyar, amma kungiyar tana da matukar kyau kuma tana da matukar amfani ba. Akalla sun jefa kwallaye guda 8, su kuma ko ɗaya ba a jefa musu ba. A yau dai za su fafara da su da kungiyar kwallon kafa ta kasar Belgium, wanda Belgium din idan ba kuma ta ba shekarun baya da suka wuce kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain ta jefa musu akalla kwallaye kusan guda 5, su kuma koda guda ɗaya ba su jefa ba. Idan muka duba kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain suna da tsakiya, kowa ya san kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain suna da dan wasa Pedri a tsakiyar nan, wanda idan kana da tsakiya yana da wahalar gaske a huda ka domin a je a cika. Kuma idan ka duba 'yan wasannin su gaba ɗayansu mutum ɗaya ne ma ya jefa kwallaye guda 3, dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Sociedad Oyarzabal. Idan muka duba shi kansa shine kawai mai kwallaye guda 3, amma idan ka duba kungiyar kwallon kafa ta Spain kowa yana iya cin bal a gaba. Ka gani haka ake so a ce mutum kungiya ta zama haka, ba a ce lallai sai mutum ɗaya ko mutum 2 ba. Dan wasa Lamine Yamal yake cewa shi wannan wasa duk da ba a sa shi a mutane waɗanda ake tunanin sun fi kowa a harkar kwallon kafa a yanzu haka, yake cewa shi wannan ba damuwarsa bace ba. Shi damuwarsa a filin wasa ya za a ya samu nasara, ya za ya kirkiro wani abu wanda ƙungiyarsa za ta samu nasara.
shi a koda yaushe nasara yake bukata, ba wai lalle sai ya yi suna ba. A'a, burinsa idan ya zo zai bugawa kasarsa bal a ce ya ba da gudunmuwa 100% ko da bai jefa bal ba. Idan ba manta ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spain da suka yi fafata da su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, duk da ɗan wasa Lamine Yamal bai jefa bal ɗinsa ba, amma kuwa ya taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai. Sannan kuma shine ɗan wasa wanda ya kone ɗan wasa ƙoƙari a wannan wasan. Idan muka duba shi gaskiya za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake yi. Sannan ɗan wasa Lionel Messi a wannan kakar ba a taɓa samun ɗan wasa kamar sa ba har yanzu. Duk ɗan wasa Kylian Mbappe yana yin abin da ya kamata, amma bai kai dan wasa Lionel Messi ba matuƙa sosai. Idan ka duba dan wasa Lionel Messi da dan wasa Kylian Mbappe ba za ka hada su ba. Dan wasa Lionel Messi shekaru sun ja masa, dan wasa Kylian Mbappe da sauransa akalla zai iya zuwa gasar cin kofin duniya akalla kusan sau 2, wanda shi dan wasa Lionel Messi ma Kylian Mbappe ya riga shi buga gasar cin kofin duniya, amma duk da haka dan wasa Lionel Messi ya fi shi kwallaye. Sannan idan ka duba a yanzu haka da kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina suna cikin wannan World Cup din da ake bugawa, kuma kungiyar kwallon kasar Argentina ba wai kyau gare su ba su da wani kyau, kowa ya san wasannin da suke bugawa. Idan muka duba kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina, waɗanda ake hada su da su magana ta domin Allah yara ne, ba wai manya bane ba, ƙanana ne wanda ake hada su da su, amma da yanzu sun biyo layin da dole sai sun hada da manya. Idan ba ku manta ba, akwai ya yake da suna kungiyar kwallon kafa ta kasar Norway da Ingila su ma za su yi wasa, wanda duk wanda ya fitar da wani, idan Argentina ta cire kungiyar kwallon kafa ta Switzerland to za su haɗu da Ingila ko kuma Norway. Kaga za su haɗu da akalla ma na fi tunanin za su haɗu da kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, wanda idan suka haɗu da kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina, a nan ne za a tabbatar da kokarin kungiyar kwallon kafa ta kasar Argentina. Sannan kungiyar kwallon kafa ta kasar Faransa suna bada aiki sosai matuka, sabila da idan kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain suka fito ba, to wannan wasan sai an tashi. Ni na fi tunanin tsakanin kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain da Faransa, wanda duk wanda ya cire wani daga cikin su to zai wahala gaske kaga ba shi zai da wannan kofin ba. Idan ka duba irin gogewar da suke da shi, sun fi kowanne kyau a yanzu haka. Idan ka duba ka ɗauko kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila, ka ɗauko Norway, Argentina, Switzerland, in ka ɗauko Belgium, ba su kai ƙungiyoyin nan guda biyu ba kyau ba gaba ɗayansu. Ba su kai Faransa kyau ba su kai Spain kyau ba. Sannan Spain da idan ba manta ba, Spain ba a taɓa sa mata bal ko da guda ɗaya ba, kuma za ka yi ba masu da irin ƙoƙari da suke yi matuƙa sosai. Gaskiya muna taya su murna. Sannan dai yau akwai wasa da misalin karfe 8 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium. Sannan muna yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain murna da wannan damar da suka samu na wannan zuwa wannan gasar cin kofin duniya da wannan matakin. Sannan shi kansa dan wasa Lamine Yamal muna taya su murna irin wannan kokari da yake gaskiya muna